Gallaka budurwar kauye soyayya da ke sai an shirya. Dole sai an shirya. Akon a tashi sai labari. Gallaka budurwar kauye a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki. Gallaka a da kuka kira ta a yanzu me yasa kuka bi ta. Na ce miki komai zai zama labari gashi kin gani. Wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani. Gallaka budurwar kauye mai san ki dole sai ya shirya tun da na gani. Duniya ina labari. Gallaka budurwar kauye kina son mutum kikan zage shi. Gallaka so ba ruwan shi baya dubi in yi wayo ya dauka fiffice gare mai tashi sai ya ja ka sai ya kai ka ga Gallaka. Ka ji budurwar kauye Gallaka. Gallaka budurwar kauye soyayya da ke sai an shirya. Dole sai an shirya. Alhamdulillah Allah ya bani yarinyar nan Gallaka. Farin jininta sai godiya. Gaskiya. Wani bai fa auren matar wani. Hakan. Kuma ita wannan yarinya da kuke gani Gallaka allura ce cikin ruwa mai rabo ka dauka. Rabu da yake da kai din banzanka. Ka san akwai wulakantacce akwai to. Waye shi din banza? An gaya ma. Yale shi. Mu tafi su an gaya ma. An gaya ma. Kina ina? Yana? Yanzu da maka rugurugun maka kaca-kaca. Na yadda kai mun rugurugu kai mun kaca-kaca. Ni ne saurayin Gallaka, ni ne wacce take so, ni ne wacce take kauna, ni ne wacce nake cikin ranta. Kuma na rantse da girman Allah. Duk ranar da ka ƙara zuwa ƙofar gidan wannan yarinyar, alƙur'an zan yanka ka. Na zo mu ƙara daddarewa saboda kin ga daga gobe Juma'a saura sati uku. Insha Allah. To shi yasa na zo in ki ko da kai wata matsala mutum kare ta kafin lokaci ya kure. Ba wani matsala. Babu ko. Ba wani abu duk wani abu an riga an kammala. Bahaushe ice ranar wanka. Ba fa boyen cibi. Wannan haka yake. Kuma an ce ta inda aka hau Ta nan ake sauka. nan ake sauka. Tunda Allah ya sa kai ne sila. To ba zan boye maka komai ba. Na jin ka. Abun nan dai dole a nemi goro. Wannan ɗaya kenan. Dole a nemi sweet. Biyu kenan. Yarinyar nan fa dole in mata mun riga mun yi tace ba ta bukata komai ko a tamfar ta biki in mata. Amma ya kamata a yi in ta ce ba ta bukata ai kai ya kamata kai ta fitar bikin. Ni kaina ai ba mahaukaci bane. Yawwa. Dole in yi. Yawwa. Dole sai na yi. Yawwa. To dan haka nace na rasa inda zan yi nace gara in kawo maka kuka. Inda hali a taimaka a ranta mun kuɗi. Bayan biki in Allah ya kai mu zan ɗauko wannan kuɗi in kawo maka. To Rance na zo nema. wannan abin da Hausa ke faɗi a yi ma ciki a ma goyo. To amma ba zai gagara ba. To ni sarki noma ne yanzu ina da uban da zai share min hawaye kaman ka garin nan? Babu fa. Ne babu. Game da magana auren nan. Kai ne uban kai ne uwa. To ina zuwa. Lissafi kai nan kuɗin da nerori ne ba kuɗe za su yi wannan aiki. To kaga dai akalla huhun goro. Ina ban saya zuwa. ban sai na 2,000. Ina zuwa kan kai lissafi. Kai ai ba za a rasa wani abu a wurinka ba sannan da abin da ka zo nema wurina ko duka ni ne zan ran A da sai ce babu wani abu bane. ai da sai Da ce kwai. baka shirya ba kenan ka nemo Akwai. auren. To ina Ni yanzu babban matsalar dai. Wannan huhun goro dan rabin nan dan daurin nan. Idan muka saya a sai sweet ko ta 500. Kaga akalla na kiyasta wajen 3,000 kenan. A tamfa yarinyar nan tunda tana da saukin kai ko 2,000 ko ta 1,500 na samu na san yarinyar nan wallahi za ta karba.
ka ga bayyo ni in fara wannan al'amari sai da aski ya zo gaban goshi. Gaskiya ne. A ce na kasa. Gaskiya ne sarkin noma. To don haka zan baka kuɗin nan. Allahu akbar. Godiya. To amma yaushe za a bani? Ana gama biki da sati ɗaya. Da sati ɗaya insha Allahu zan kawo maka kuɗinka. Zan kawo maka kuɗinka. To madalla. Ai ita rayuwa haka take. Kaga shi wannan a fashe ma yake aljihun wannan. Wa. Haka telolin yanzu suke sai su yi maka aljihu ba a daure ba kana sawa sai ka ga ba kuɗi. To ga su. To. Farin kuɗi. Ba komai. To irga ka gani ka san shi sirrin kuɗi a irga a gaban jama'a. Ɗaya. Ina biyu. Shi yasa ma na sa miyo. Uku. Cip. To dama ni na san ko nawa ne kai ne dai dan ka samu tabbaci. Allah ya ba mu ikon biya. Allah ya ba mu ikon biya. To amin. To mu dai ga mu ga Allah ya barawa hannun mata. Gaskiya ne. Yace ga mu ga mai duka. Wannan ta ce a dauko ta bariya, wannan ta ce a ku dauko abun nan maburgi, wannan ta ce a ga kujera sai ya ce to ga mu ga Allah. Ta ce faifai. To sarki noma. To madalla. Gode ai ni da kanan. To amma ka taba ture direct. To sai mun haɗu wurin ɗaura aure kenan. Direct taba turi ice kasuwa. Dan na san ba abin da zai dawo da kai. Ha ba ban ga ku to kuma na zama butuli kenan, na zama kaza na ci shara baki. Daga yanzu zuwa ranar dawa kana hidimar biki? Wannan dai daga Allah ne. To ma haɗu. Ba fare fata nake ba kuma na ji aljihun ya ƙara zazzage ai dole in dawo. To shikenan. To na gode masha Allah. To na raka ka go. Ai ka gama rakiya. Ai ka gama rakiya. To madalla. Abin da yasa na kira ku nan baya mu zauna mu magana saboda wannan yarinya. Zan iya cewa jiya kika shigo a kanta. Ki ɗauke ta ‘yar uwarki ba abokiyar gaba ba. Don haka akwai wani kina da wata magana a matsayinki na ke ƙarama ne na baki ki yi. Ba ni da wani magana sai da Allah ba mu sanin lafiya. Amin. Kefa babbar inda magana. Ni magana ta kawai ne ba ta wuce kamar taka da ka faɗa mai gida. Ai duk abin da ka faɗa daidai ne. Ni da Allah ya ba mu zaman lafiya da ita kan ƴan kuji su shigo su ce kaza su ce kaza. Ni da Allah buƙatar gaskiya tsakanin da Allah da Annabi mai zaman lafiya. Amarya. Wannan tsohuwar kuma yau da me kika so? Kullum sai kira kamar ta tsohuwar bazawana me ya faru kuma yau? Lokacin cin abinci yayi ne. Lokacin cin abinci ni karan kaina ni abincin da ni kaɗai ne ma ciki na ban yi da kowa ba ko mai gidan sai dai ki je ki mishi amma ni kan na dai da girki daga a nan gidan kuma daga ni sai ciki na shine zan dinga ma girki da ke da yarinya ki ballaga za kullum in gari yawa kuna bin kororo ni ne zan zauna muku abincin na gaji da ke da yarki ballaga zan nan ba za ta tsaya ta yi abinci ba kullum kuna yawo kororo gidan makwabta ni ne zan zauna ina muku abinci. Ki wuce gona da iri mana ai gani na yin girki ne. Wallahi tallahi baba ki shiga hankalin ki da ni. In shiga hankali na da me? Wallahi tallahi abinci ba za ki ba mu ba. Zan hada ku in ba ku kashi a gidan. Ki ba mu kashi? Wallahi baba zan zane ku. Wannan kan. Wallahi zan zane ku shiga hankalin ku ina iya. Abinci ne ba zan yi ba gidan ne gidan ya zo ki gyara shi kenan to Allah ya kawo shi lafiya. Yawwa ina da shi na jiya shi na jiya hana ki ba mu abincin to shi kenan Allah ya kawo shi lafiya. Abinci mutum yana jin yunwa ma ba za a bashi ba? To ni din ina hakura yarinya ta kuma ta zo ba. To ku je ku siya a kasuwa. To Allah ya kawo mai gidan. Zai shigo ai Allah ya kawo shi. Kai yau ruwan saman nan da yunwa na zo. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ina abinci na. Ki dawo daga yawon ki ba gaisuwa ba wani abu ki ce ina. Ke kin isan gaida ki. Bai warki ne. Baiwa ta ce ma. Ki ya aure ne ya ce ki ni bai warki. Wallahi ke baiwa ta ce. Ki sai zaki da sauki. To ba abinci ban yi. Ai ke ma nan din ba gidan uban ki bane. Ba na da babana da mamana in sun ce in yi shiru nake gale ki. Yau daga ni sai ke. Alƙur'an kile mun bura uba kashe ki zan yi a nan gurin. Ki yi magana. Ni fa ba ni da lokacin ki sai. Ya ba ki da lokaci na sai ce kike kina kashe kiwa.
To da uwar da zai ba da ke. Mamanmu, wai kawai daga shigowa na kawai ta kama masifa. Ba ni da lokaci. Wai na ce ina abinci na kawai ta rinka min faɗa tana zazzagi na. Haba abokin zama yanzu da saboda Allah da Annabi kuma bana nan ma abinda ina nan ma ayi kuma bana nan ma ba za ki control harki da ba. Ya ba wallahi sai ka zancen wallahi sai ta wannan ba zancen bin baki bane. Ba zaman miki ke ba. Zaman bakin da kowa ne. In ja mutu kunne wannan. A gaban ki in tana min fada. Ke ce ka dai. Amma ke bari ba ni da lokacin ku lokacin mijina ne. Ki gane da nace ki daina mata rashin kunya. Ina nan ina ga mata na take. Ki shiru to baka ganin abin da take mata ne? Baka ganin abin da take mata ne? Na gaya miki. Kina nan aka fara? Gida an bana nan aka fara saboda Allah da Annabi na zo na tarafa. To yi man shu. Ke ko da yaushe ina ga miki ke uwa ce a gurin. Ke uwa ce. Wannan ƴan ai ba ta neman albarka ne. Ranki zai baci. Ba ta neman albarka ta shigo gidan nan ko sallama ba ta man ba ta hau ina abinci ita ta ajiye ni ko kai ka ajiye ni. Duk gaba ɗayan ku ana son wani tona. Aba. Menene? Saboda Allah. Ko wai gaba ɗaya ina so in ji menene musabbabin faɗin nan. Shigowa ne. Dawo nan. Wai da ka tace abinci Ke ma matsona. Dawo matsona. Abincin ma kuma a cikin gida ana shi da yi. Kina nan aka fara? Ba na aka fara. Ya zaki shaida. Ikon Allah. Ke bari fara ka ba. Ke ina nuna miki. Ya ce Mai gida ai ita ɗan ba ta. A'a, ki je da ce mata ba ta da mutunci. Ka je ki je da ce mata ba ta da mutunci. Ya zama ita na baka. Kinga. Ya rantsi da Allah za mu bata akan wannan kalaman da yake fitowa baki. Maganar ma me ya hada. Ba na so. Kawai ya gabata abinci da kika koyi da katar duwawu kawai ita ba ta haifa ba ni da nake bakin ciki da an haife ni. Mu je. Ke ma wuce. Haife ni ita ba ta haihu ma. Ke shiru da bakin ki na ce. Ana aure don jin daɗi ni kuma na aure kuma ya koma lalura. Gallaka da ita da uwarta sun haɗa man kai sun juya ma mai gida na kai gaba ɗaya ya sanani wallahi ba zan koma ba. Tsaya ya ba ku ai ba zan fahimci me kike faɗi min kina kuka ba. Yaya wallahi da lagarraka da ita da uwarta suka haɗa man kai suka juya ma mai gida na kai cin mutunta sani daban na rana gaba. Ni da wallahi da lahi ba zan koma ba. To tsaya. In ba ke ba. Gallaka kike aure ko maman Gallaka ko ba baban Gallaka kike aure. Yaushe za a ce wai uwa da ya sun hada miki kai, ai uba ne zai hada miki kai ki samu matsala. Kuma tsaya ki ji, idan kika ce yau kin baro gidan nan, wannan gidan namu shi kika ja mu abin kunya. Yanzu tun daga can kin biyo layi kina kuka ana ga kanwal sarkin noma na kuka. Wallahi ya ni da bazan kuma ba sai ka bani daki guda ɗaya a cikin gidan nan bazan taɓa komawa ba. A gidan nan duk zaman da kika yi a baya bai ishe ki ba. To ba ki da daki a gidan nan ta gidanki dakin ki na gidanki. Abinda nake so da ki yi haƙuri. Shi aure gaba ɗayan shi haƙuri ne. Idan kika yi haƙuri komai mai wucewa ne. Gallakan nan fa aure za ta yi in ta aure ta ban muku gidan daga ke sai uwarta sai shi. To yaya tun yaushe ake da za a auren Gallaka wannan yanzu a kore shi wannan yanzu a kore shi ita ba ta auren ba kuma ba ta bar masu auren su yi ba ni dai ba zan koma ba. Ki yi haƙuri za a yi. Dan gidan nan ma ya je neman auren nan an hana shi amma ba zai hana ta yi auren ba. Ke dai ki yi haƙuri ku zauna lafiya da mai gidanki. Yanzu abin da za a yi maimakon duk wannan hatsaniyar zan ɗauki buhun gyaɗa in baki maimakon guda ɗaya da nake baki yanzu zan baki guda uku. Idan na baki guda uku kin ga jari mai ƙarfi ki je ki sana'a. Kai bari ma in haɗa miki da buhun shinkafa idan kika je kan ma ki saurari abincinsu. Girka naki ki ci yadda kike so ki sha. Yana da gaske? Sosai kuwa. Za a aiko miki yanzu da Allah ki yi haƙuri ki lallaba ki koma cikin kin ga abin da nake ta jin tsoro ma ita uwar gidan tawa ta farka ta ji wannan abu to Allah ya taimaka. To na ji motsi kai ba ta farka ba dan da ta leko yanzu dan Allah ki taimaka ki lallaba ki koma sako na nan zuwa kin ji ko yawwa Allah ya kiyaye gaba.
Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole sai an shirya. Akon a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki. Ke ce gallaka budurwar ƙauye. Allah sarki, na samu gallaka na gama. Hannu ya iya jiki ya saba, ni ne dai na gallaka 'yar ƙauye. Ita gallaka budurwar ƙauye. Baba? A'a baba, ai ba haka ba ne. To, ci gaba. Wani ƙauye. Ita gallakan nan ya ta tsaya ma a rai. Ai baba gallakan nan tarihinta mai tsawo ne. To yanzu kai ka shirya auren ne? Ka ga gonan ma ga ta nan duk ciyawa baka nome ba. A'a baba, ai abin da ma ya hana ban zo da wuri ba. Ina ƙoƙarin in taso in zo to muna can saboda ita gallaka dai tana da samari da yawa baba. To kuma ni a yanda nake tunani in dai ba babanta ne aka samu matsala ba, gaskiyar magana baba zan samu gallaka. Ni kana nufin a samarin kai ne na kan gaba. To a yanda ni ta nuna min ba. Ka san malam kalla babanta. Amini na ne tun muna yara. Allah baba. Kwarai da gaske. Idan da gaske wannan abun kake yin shi, ai shi kanshi abun alfaharin shi ne a ce yan shi ka aure ɗan sarkin noma. Haka yake baba. To zan je in same shi don in nema maka, amma kuma ka san ba zan nema rago aure ba. Dole ya zama ka dage a fagen noman nan. Ai baba, wannan albishir ma da kai mun, in Allah da yau ban barin gonan nan na nome ta tas. Girman gonan nan? Dan ni in dai magana ne akan gallaka baba. Ai baba kai saurin gano ni ma. Wallahi kai saurin gano ni baba. Ka yi iyayenka. Kai kanka idan aka noma gonar. Ai ko wucewa aka zo yi da an tuna gonar ka ce, an san ba rago za a ba ɗaya ba. Shi ma kan shi uban. Ni kuma zan yi iya abin da zan yi in samu malam kalla. Duk fa kullum fa baba. In na ban nan gonar gandu sai na tafi yammaci gonarsa. Ai abin ya dade, ai ta nan tafi da imanin uban. Yanzu kuma ka je ka ƙara gaya mai ai gashi. An gama baba. To ba komai, ci gaba da aiki. Yanzu wani dan makera ne da wani dan mahauta su ne suke ta hauka a can kullun da sun haɗe dambe. Ƙarshe ma na ji an ce yanzu shi dan mahautan ya je ya buge dan makera. Ta ɓaci. Ban sanya suke ciki ba yanzu. To ai kai ba za ka zama. A'a ni ba ruwa na yanzu baba. Karasa aikin zan maka komai, zan same shi. Zan same shi. Godiya nake baba. Kaga dan mahauta ya koma dan mahaukata kenan. Dan makera shi kuma sai dai ya kera wani abu amma ba gallaka ba dan ubanta dan mai cin gidansu. Ina nan ba dai baba ya shiga gaba ba. To ni abin alfahari na ne a ce ubana sarkin noma, ba wai ubana ya mutu da bashi ba. Dan duk mahaucin da kaga ya tsumato da bashi a gindinsa. A kai kuma dan makera can rana zafin wuta zai kashe ka. To ni ina nan dai rana ta kai. Gallaka budurwar ƙauye soyayya. Ke gallaka budurwar ƙauye. Allah sarki. Na samu gallaka na gama. Yan uba kuma dai ku ji haushi. Ni ce gallaka budurwar ƙauye. Hannu ya iya kafata. Ya da ke sai an shirya. Dole sai an shirya. Akon a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki.
gidan nana? yana da amma ya tsada. To an mai magana ai ba ko. Allah ce ka. A Allah da iko yake. Sai noma. An wani lafiya da kanka. Ya za a lafiya. Lafiya da lafiya alhamdulillah. Akai da jama'a. Lafiya alhamdulillah. Ya gida. Ya gona. To ana nan ana fama ka san ruwa ya sauka. Gaskiya ne ruwa kamar. Zama yanzu gida bai yiwu. Za a wuce kenan gona. Amma wani mutumin abu ne zo da shi. Au nan wuri na? Sosai. Ina zuwa. Ina zuwa. To ai tun da aka ce an zo ai ka karrama bako a karrama bako da su bismillah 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 kuma bismillahir rahmanir rahim mu kara gaisa ya gidan ya iyali ya jama'a ya gonar to gona alhamdulillah Allah ya ba mu ruwa sai dai addu'a ƙwarai da gaske Allah isa ya zama mai albarka. Amin. Gonar ka ta gangaren nan ko bana ka noma ta? Gona? Na so in noma ta, amma shi makoci na ya nemi in bashi ita haya na sha'awa. Zaman tare ba maganar haya. Gaskiya. Sai na ce yi noma ni na noma ta nan gona gabas. To wani abu ke tafa da ni muhimmi. Allah da iko yake. Gaskiya ne. Da yaron wajenka wato dan waje na au to Allah da iko yake gaskiya ne yaro na fa yawa to shine na'am yaga yar wajenka yake so to sai naga babu abin da yafi kamata tunda ya gaya mini in zo in same ka mu yi maganan nan ni da kai gaskiya ne gaskiya ne yawa Allah da iko yake to kadeji gaskiya ne sarkin noma to ai wannan abu ya yi sara a kan gaba kamar yadda ka ce ko nema wani alkawari ba wanda ne wa alkawari kuma abin da nake so ka gane sarkin noma aure nufi ne na Allah wani bai auren matar wani don haka wannan yaro in Allah ya yi nufin wannan yarinya mata shi ce bismillah ya zo ya shiga cikin manema ko ba haka ba haka yake gaskiya na ji daɗi amma magana alkawari ba mu kuma alkawari to gaji wallahi to wannan magana ta ka kar ya zama mun hau kuma jirgin lilo kamar ban fahimci to abun a fili yake ha ba sarki noma ai mun fi karfin haka ni da kai mun fi karfin haka ni da kai ko ba haka ba haka yake yarinya ai tun da yaron nan ya bi ya bi ka'ida gaskiya maimakon ya irin na yaran zamani ya ce ya tunkari yarinya nan da kanshi sai ya ce ba zai zo haɗa manya kuma sai muka zauna wani abu guda na wai shin wannan yarinya ba wani fahimi kuke wata ba kuwa sarki noma duk unguwa karkarar nan ita kowa ke Allahu akbar akwai wani abu ina sarki noma babu wani abu ni dai wannan yarinya Allah ya ba ta farin jini bisa gagin nan namu magana ta ake yi wannan haka yake wasu ma hasewa suke yi yarinya na ko hatimi na bata na annabi Yusufa alaihi salam na ce wallahi ba abin da na bata ni ma na faɗi haka wallahi ba komai ni ga abun gaskiya sarki noma wani fami kuma zan bata Allah na tuba to ni dai yarinya ce Allah ya yi ta da farin jini dukkanin nan shi ne gani sagagin nan namu kowa magana Gallaka yake inda ka san haro su cewa suke na ba yarinyar nan hatimin annabi Yusuf to ai da alama wallahi ba abin da na bata bai wace daga Allah bai wace daga Allah Allah ya bata ni ma da nake yaro ai haka kuma mun dauko wannan abu ne shi daga asalin kakana to wannan abu ya girmama to sai godiyar Allah to a dai samu a sahun gaba a'a karka ji komai karka ji komai sarkin noma yaro ya bi ka'ida maimakon a yi irin na yaran zamani sai aka turo babba
manya su so su fara sa to mun zauna to madalla in ma yarinyar nan matar shi ce Allah isa a yi muna rayi Allah ya yarda komai da zami Allah ya yarda bar wa Allah komai amin to zan koma to na gode ba ta kusa ba ta nan ba ta nan to a gaya mata to halin da ake ciki ba komai madalla in na shiga yanzu zan gaya wa gyatumata in na gaya wa mahaifiyar ita sai ta sanar da ita ka san Hausa sun ce ciwon ya mace na ya mace na ya mace to wannan gaskiya ita kuma zan sanar da ita ba to ba komai madalla to madalla Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya dole sai an shirya akon a tashi sai labari Gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori kina tsakar ki dama da nasu wata ran dole za a biyo ki Gallaka a da kuka kira ta a yanzu me yasa kuka bi ta na ce miki komai zai zama labari gashi kin gani wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani Gallaka budurwar ƙauye mai sanki dole sai ya shirya tun da na gani duniya ina labari Gallaka budurwar ƙauye kina son mutum kikan zage shi Gallaka so ba ruwan shi baya dubi in yi wayo ya ɗauka fiffice gare mai tashi sai ya ja ka sai ya kai ka Gallaka ka ji budurwar ƙauye Gallaka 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 a da kuka kira ta a yanzu me yasa kuka bi ta na ce miki komai zai zama labari gashi kin gani wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani ki ce sauki har ya zo kenan to Allah ya taimake shi da bai warke ba ma ni nan na zo ne ba kafa aka karya ba to na zo ne in shaƙe wuyan ban gane ba ne kana kafa aka karya me ya faru a Allah ya taimake shi ya fita amma ni wannan zuwa da nai in ma bai warke ba ne in ƙarasa shi saboda ni in dai zai shiga hanya ta to yanzu ya fara gani wai me ke faruwa ne yanzu cikin yardan Allah dai kan kaɗan ba mu lokaci zuwa gobe ai mana haƙuri zuwa gobe da yardan Allah za mu yi addu'a kuma cikin yardan Allah za ka ji da kanshi zai neme ka da inda kake zai ce a zo a sai wajen nan yana bukata a sai da yardan Allah karka damu yau ka daga hankali na gode sosai Allah ya saka to amin amin Allah ya bazu na gode amin to yanzu kullun za ta ganshi kullun za ta ganshi kullun sai ya ji da ce da ni ko ba zan iya wannan magashu ba sai na zo na faɗi miki wannan magana dan ki sani Gallaka shi ban yi mamaki ba saboda gaskiya abin da yake min a gidan nan ni ma na fara shirye shi na iya hakuri karshen ma abin da zan maci ma ciki na sai na ɗuma Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya dole sai an shirya akon a tashi sai labari Gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori kina tsakar ki dama da nasu wata ran dole za a biyo ki Gallaka a da kuka kira ta a yanzu me yasa kuka bi ta na ce miki komai zai zama